baka ganin Joli Inyami lokacin da ya zama gwamna a Taraba? Yan uwan shi kiristoci suka zo suka same suka ce sai ba su kujerun zuwa Jerusalem. Ya ce ƙarya ne. Ya ce ba inda aka ce aje Jerusalem a littafi mai tsarki. Ya ce mu ne fastocin, ƙarya muke yi. Ku zo dai a baku kwangila ku ci abinci. Musulmi ko littafinsu ne ya faɗa. Saboda me shi malami ne a cikin addinin Kirista, kuma su suke wa'azin amma ya san ƙarya suke. Yanzu tunda an zo ba da kuɗi sai ce ƙarya ake yi. Ƙarya ne, ba wannan karatun a littafi mai tsarki. Me kake tunanin kai ka san Ƙur'ani da hadisi kawai gari ka zama kai ne governor ko ka zama kai ne shugaban ƙasa? Sai aka zo aka ce ana so za a fitar da kujerun umara guda 60. Ka ce to shikenan kowa ya kawo kuɗi za a fitar muku a hukuma da zai a ce a ai di shekara an saba ya ka ce a ai babu wannan. Ka zama abin da suke kira radical governor. An fahimta ko? Sai ka zo ka duba, in ya so gwamnan da ya gabata ma sai ka sa EFCC ta kama fajiri, ka ce an je umara shekara 4 mutum 600 ya amayo waɗannan kuɗin. Duk malamin da ya zo ya same ka cewa a karamakalla an ji an yi wa ƙasa addu'a ne, ɗaura kafiri. Ɗaura kafiri shikenan. Sai zama duk abin da yake shirman banza ne ba za a yi ba. Ga irin shi ne yana yi a Kano amma ba malami ba ne shi, ɗan boko ne kawai. To ba irinsa ake so ba. Ana son wanda yake malamin ne, ɗan bokon ne, mai nazarin me ya kamata, wanda zai kawo ƙasa ci gaba. Ya za hau wannan Buhari naku da kuke cewa in ya hau ba zai abin da kuke so ba, don ba malami ba ne, ba addini ne ya dame shi ba. Shi ma tunani ne kawai na adalci irin na 'yan boko. Adalci irin na 'yan boko shi ma shirme ne ke cikin shi. Saboda haka in har ana maganar ba mai gaskiya sai Najeriya, wane ne kuke cewa? A Najeriya sai mai gaskiya. Ba irin su Buharin ba ne kawai. Gaskiya ce a rashin masu gaskiya. Saboda ba malami ba ne, bai san addini ba, bai fahimce shi ba. To amma a irin waɗannan damagan da ake ciki shine ake ganin gwammashi, amma shi ma ya haushi zai baku. So idan kun fahimci wannan, ashe ku da kuka san addini ku muke sa rai mu ji. Yau da aka zo rubuta jam, gobe za a yi wayek, jibi za a yi neko, gata za a yi kaza, ku muke sa rai mu ji a cikin harkar. Ku muke sa rai. Allah ya sa kun fahimta. Da wannan muke cewa karatu sai gobe karfe 7 na safe insha Allah, fiqh sira. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Alhamdulillah. Haka nan kuma insha Allah